Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yanzu za mu ci gaba da aikinmu daga inda muka tsaya. Kamar a can baya na gaya muku cewa za mu zo mai slideshow. Me ake nufi da slideshow tukunna? Slideshow shine watan canje-canjen fejin nan daga ɗaya ya koma 2 zuwa 3 zuwa 4 har zuwa ƙarshe. Ya danganta da wanda kai da za ka amfani da shi. Ga jama'a sun zauna kana haskawa a jikin bango, ka jona projector ɗinka da kwamfuta ɗinka, kai ka san minti nawa za ka yi akan kowane feji na bayani. So kai za ka seta yadda kake son abin layout ɗinka ko slide ɗinka ya dinga canja. Idan kai lokaci kaza kamar yadda ka seta shi ya canja ya koma na 2 har na 3 har na 4 har zuwa ƙarshe da yadda kake so. Ko kuma a kai so kake idan ya kai na 4 ya sako na daga farko, ya kai na 4 ya sako daga shine ya ta yi har sai ka tsayar da shi. To yanzu za mu je cikin slideshow menu ɗinmu. Idan muka gani za mu ga a under slideshow za mu ga abubuwa da yawa. Kamar yanzu nan ina da begin from current slide. Wato misali a ce wannan begin from ya fara daga ina kake so ya fara. Idan kamar daga biyu nan nake so ya fara ba daga ɗaya ba, kaga zai fara daga kan 2 kenan slideshow dina. In na clicking ce to kaga ya fara da kan 2. To idan na clicking zai dinga canja, ya tafi sannan shikenan ya kare sai koma gidan pejin gaba kida. Idan kuma daga farko nake so ya fara sai je begin from 1 kenan ko. Idan na dana click dina zaga yana canjawa kamar yadda kuka gani. Now idan misali a ce na yi bayanai sai wani abu ya faru sai kuma na sake kunna kwamfuta na ga cewa ai slide 4 nake ko slide 3, daga ne kamata ci gaba sai je clicking slide 3 sai ce to from current page current slide, ka gani shikenan na gama bayani na danna, ka gani ya zo karshe. To watan current watan a inda kake akan inda kake shine wannan current slide. Abinda nake so da nuna mai sauraro shine wannan yana cewa set up slideshow. Watan kai setting din slideshow ɗinka kamar yadda na faɗa cewa yayi ta yi in ya kai na 4 ya koma na farko, ya kai na 4 ya koma na farko, shine wannan loop continuously. Idan na dora shi akan loop continuously na clicking na ce okay, watan zai ta yi har sai yanda inda aka ce mai tsaya. Kunga ka gani zai dawo na 1 bai zai kare ba ya dawo pejin, zai ta yi har sai na danna ESC escape button na kan keyboard dinmu, sannan za mu ga komai ya koma yanda yake. Yanzu idan misali a ce kana project ne, babban project, kana so ka dinga maimaita, yara suna gani kana musu bayani yana da maimaita, to amma da ya gama kana so ya tsaya sai ka danna escape ɗinka sai ya koma normal yanda pejin yake don ka ci gaba da aikinka. Now a nan wanda nake so yi magana akai shine rehearse timing. Watan ka dora irin timing din kake son kowane slide ya kasance minti ko second nawa kake so yayi. Lokacin ka san ka gama bayanin sai canja. Kuma use rehearse timing, watan zaka amfani da time din da ka bayar a nan. Yanzu bari mu ga yadda zamu yi timing. Bari mu fara daga 1 slide 1 nace rehearse timing. Kun gani ya fara counting din time din daga nan. In ya kai bari mu kai shi second 7 sai ce next. Shi ma wannan second nawa nake so, second 3, next. Wannan second nan second 2 yayi shan, next. Ya zo na karshe shikenan. Daga wannan na gama kenan. Shikenan zai tambaye ni, na ce da na danna escape shine kawo ni nan wajen. Sai ce the total time for the slide was 15 seconds. Do you want to keep the new slide timing to use when you view the slide show? Kana so ka amfani da wannan ne in kana so ka duba ka yi aikin slideshow? Sai in ce yes, tunda dama ana so ya amfani da shi. To yanzu akan kwamfuta na idan na danna F5 a cikin wannan button na F1, F2, F3, F4 ga F5 na ina danna shi zai mun slideshow. To duk kaga bayan sakan kadan sai canja, kaga daidai time din nan ce list of food item, makarantar ilimi, kaga din na setting din su akan time din da nake so. To in na danna escape saboda zai ci gaba, dama mun seta akan loop continuously until escape. So ba zai daina ba har sai na danna wannan escape button din, sannan sai mu koma inda muke na asali kenan ko. To masha Allah, yanzu ga slide din mu nan gabaki ɗayan su, kuma kowanne kamar yadda muka gani ya bada seconds din da yake so yayi kamar yadda muka gani anan, ko ba haka ba. Sai mu koma slideshow din mu sai mu ce wannan rehearse time din nan ko kuma from, zaga duk
duk yadda muka taba kaga har yanzu yana kan wannan timing din ne da muka bashi na asali. To wannan shine dan bayanan da nake so mu gane game da slideshow. Yanzu za mu koma za mu ga menene kuma animation a karatunmu na gaba insha Allah.